الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأمة الدنيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واتو ياو شنران الحميس 23 ga watan 3 shekara ta 2023 miladiya, amma in ji malaman tarihi yau gashi Allah mai girma da daukaka ya amince mu yi darasi na farko a cikin watan Ramadan. Kuma muna fata yadda muka fara wannan azumi lafiya, Allah ya sa mu gama shi lafiya. Gashi Allah ya amince mun dawo tafsiri na Ramadan. Kuma akwai bayin Allah da dama waɗanda a bara an yi wannan tafsiri da su, kuma Allah bai amince a maimaita wannan tafsiri na bana da su ba. Kuma rayuwa ce haka take ta tafiya. Mu da muke tafsirin wata rana sai dai a ce Allah sarki, Allah ya ji kan rai. Idan ba mu manta ba bara, muna tare da Alhaji Ismail alaikum, wanda aminin mu ne, abokin mu ne, kuma surukin malam babba ne alaikum. A bara an yi wannan tafsiri da shi, gashi kuma wannan watan da ya gabata Allah ya anshi rayuwarsa. Akwai kuma makwabcin mu, makwabcin makaranta, malam Sa'adu shima Allah ya anshi rayuwarsa, Allah ya ji kansa. Mahaifin abokinmu kuma ɗalibinmu, babban ɗalibi, wato Malam Lawai Sa'adu, wanda farkon fitowa ta kurkuku shekara 10 kenan daidai, wato shine wanda ya sawo mana batir na mota wanda muka ci gaba da tafsiri da shi, muka ci gaba da gwagwarmayar wa'azi, Allah ya saka masa da alkhairi. So akwai bayin Allah da dama waɗanda aka fara wannan tafsiri na bana da su, kuma Allah bai yadda an maimaita na banannan tare da su ba. Muna fata duka Allah ya ji kansu ya kuma gafarta musu. Amin. To yau wannan tafsiri da za a yi na farko, amma kuma yana da taken shi. Taken kuma za a ji ma'anar shi, amma sai mun yi sumuni ɗaya. Shi taken shi ne garin masoyi baya nisa. To me ma'anar taken? Sai ka saurari sumuni ɗaya sannan a gaya ma, domin kun san muna yin sumuni biyu ne a kowace rana. To yanzu in muka yi sumuni ɗaya, to sai mu gaya maka ma'anar taken, sai mu karasa sauran sumuni. To tsarin wannan tafsiri da ake yi, akan yi tafsiri na Ramadan. To idan Ramadan ya ƙare, akwai karatun da muke kowace ranar Alhamis wanda Malam Sabiu ke gabatar da shi. Ana jona wannan sabkan ne ta tafsirin Ramadan, a ci gaba da yin ta. To duk ranar da aka dawo tafsirin azumi, kuma akan ɗora daidai inda wannan karatu na Alhamis ya tsaya. Saboda haka an kwana a cikin suratul Jasiya, kuma a nan za a tashi kamar yadda Alarma ya karanta, zai ƙara karantawa ya ce: الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
yace Allahu allazi sakhara lakumul bahara Allah fa shine wanda ya kore maku kogi shine tekun akwai bambanci tsakanin annahar da albahar annahar shine korama wanda take gudana albahar kuma shine tekun wanda jiragen ruwa suke shiga ciki a jido kayayyaki na kasuwanci yace litajriyal fulku fihi bi amrihi domin jirgin ruwa ya rika tafiya cikin ruwan nan tare da umarnin Allah wali tabtagu min fadlihi dan ku je ku yi harkokin kasuwanci a ciki wala annakum tashkurun dan ku godewa Allah sai yace yaya wasakara lakum ma bis samawati wa ma bil ardi jami'an min waqafi akin inna fi zalika la ayatin liqaumin yatafakkarun kaji da yace wali tabtagu min fadlihi dinnan ruwan da ake tsallakawa cikin jiragen ruwa a ɗaya bo kayayyaki yana daga ciki kuma a yi su cikin ruwan a nemo ma'adanai ko kifi ko duk wani abu da ake samu a cikin ruwa lu'lu'i da marjani duk cikin ruwa ake samun su duk yana daga cikin wali tabtabu min fadlihi sai yace wasakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi Allah ya hore maku abin da ke cikin samai da abin da ke cikin ƙasa sai yace jami'an minhu duka komi daga wurin shi yake da wanda ka ganshi direct daga wurin Allah da wanda kuma yazo indirect daga wurin Allah akwai abin da ganin shi direct ne kawai daga wurin Allah yake ba indirect ba kamar ruwa ya bulbulo daga sama kai ka san wannan abun ba wani aka ba aka ce ya kawo ba Allah da kanshi ya bada umarni ruwan ya tafi karkashin kulawan mala'ikun shi haka kuma ka dauki gero ko dawa ko masara ko shinkafa ka shibka ta cikin ƙasa ƙasa ta kumburo ka sa geron guda ɗaya ya dawo ya ido ya zangarniya wannan abun ka san direct ne daga wurin Allah jariri cikin cikin uwar shi a shiga ciki a ci gaba da kira ayi hanci ayi ido ayi baki ayi jini ayi kashi ayi jijiya ayi wayare cikin ciki ake yin wannan kire kai ka san wannan abun direct ne daga wurin Allah akwai kuma abun da yazo indirect mine ne yazo indirect kamar wannan microphone da muke magana da shi wannan waya da ake recording da ita wannan inji da aka kunna muke yin wa'azi generator nan lantarkin nan duk abun da ka gani shi kuma wannan indirect ne kenan Allah ya ba wani fasaha mu dauka yanzu wannan loudspeaker da muke magana da ita kai ka san loudspeaker nan Bature yayi ta haka ne ko ba haka ba to tambayar farko shi kuma Bature waye shi Allah waye bashi tunani Allah waye bashi fasaha ashe Allah ya halicci Bature ya bashi basira da tunani shi kuma yayi computer yayi loudspeaker yayi jirgin sama yayi mota yayi machine yayi keke ake amfana da shi ashe in ka ce mashin daga Allah yake mota daga Allah take jirgin sama daga Allah yake eh haka ne daga Allah suke indirect gaskiya ne ina fata an gane shi yasa da yazo magana sai ya ce wasakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu ya ce jami'an da saboda komi ya shigo ko kaga wani take ya kirkira abun Allah yayi mutumin ya bashi tunani gaskiya ne yace inna fi zalika kaga cikin irin wannan lamari la ayatin ayoyi ne da Allah ke yin wannan abubuwan liqaumin yatafakkarun ga mutane masu zurfa ba tunani yace yaya qulil ladina amanu yaghfiru lil ladina la yarjuna ayyamallahi liyajzi qauman bima kanu yaksibun Allah ce qul Muhammad ka gaya wa lil ladina amanu ka gaya wa masu imani yaghfiru lil ladina la yarjuna ayyamallahi su rika yafiya su rika kauda kai ga waɗanda ba sa kaunan ni'imar Allah ba su yadda da Allah ba balle su sa rai da rahamarsa ka ci gaba da haka li yajzi ya qauman bima kanu yaksibun dan Allah ya saka kan ko waɗanne mutane da irin waɗanda suka yi wanda yayi aikin kwarai a saka mashi wanda yayi mummuna kuma a saka mashi gaban ya faɗi haka ashe qul lil ladina amanu ka gaya wa mu'minai wato su yi kyakkyawan hali su yi kyakkyawan ɗabi'a ko wani maƙiyi ya zo ya masu mummunan magana Allah ya ce ku mu'minai ku yafe masu gaskiya ne shine qul lil ladina amanu yaghfiru lil ladina la yarjuna ayyamallahi ayyam dinnan yana da ma'anoni da dama a larabci ayyam
yana da ma'anar azaba. Ayyam yana da ma'anar ni'ima. Ayyam yana da ma'anar kwanaki. Idan aka ce wazkurullaha fi ayyamin ma'dudatin, kuma wajen rubutawa duk iri ɗaya ne, bambanci kawai siyakin magana ne. Da aka ce wazkurullaha fi ayyamin ma'dudatin, ai an ce ko ambaci Allah a cikin kwanaki waɗanda suke kididdigagu. Kaga ayyam anan jam'i ne na yawmun, kenan ayyam kwanaki, wato jam'i na wuni. Ina fata an gane. Can kuma da aka ce wazakirhum bi ayyamillahi, can kuma ce aka kai masu wa'azi da irin azabobi da Allah ya yi wa kafiran baya dan su su yi hankali. Ashe ayyam a can azaba ce. Nan kuma sai aka ce qul lillazina amanu yaghfiru lillazina la yarjuna ayyamallahi. Kaga nan, nan kuma ni'imomin Allah waɗanda ba su yadda da Allah ba ma balle su sa rai da ni'imomin shi. Ina fata an gane. Liyajaziya qauman bima kanu yaksibun, dan Allah ya saka kama kowane bangare da ku mu'minan da su, wato da abunda suka kasance suna aikatawa. Domin man amila salihan fali nafsi wa man asaba alaiha summa ila rabbikum turja'un. Jumla yahun yace man amila salihan, duk wanda yayi aiki na kware fali nafsihi, wa kansa ne. Duk abun da kaga kayi, kakka taba tsammanin kayi ma wani, taimako ne, magana mai dadi ce, faranta mashi rai kai, duk abun da kai wallahi wannan abun sai ya dawo wurin ka. Gaskiya ne. Bari ganin kayi ka more komi ne ka musguna ma wani, ka bakanta mashi rai, wallahi sai Allah ya turo wanda zai bakanta maka rai. Idan taimakon wani kai kuma kana nan, sai Allah ya kawo wanda zai taimake ka. Ina fata an gane. Shine ma'anar man amila salihan fali nafsihi. Wa man asaa, wanda ya mugun aiki fa, rayuwar da ta yi wannan mummunan aiki fa, alaiha sakamakon yana kanta. Gaskiya ne. Summa ila rabbikum turja'un, sannan zuwa ga ubangijin ku ne turja'una, za a maida ku. Sai ya ce yaya, wa laqad atayna bani isra'ila alkitaba wal hukma wan nubuwata wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum 'alal 'alamin. Allah ya ce wa laqad haqiqa atayna bani isra'ila alkitaba, Allah ce hakika mun ba wa banu Isra'ila al-kitaba littafi, wal hukuma kuma mun ba su hukunci, wato an ba su mulki bayan an ba su littafi, wan nubuwata kuma an ba su annabci. Yace wa razaqnahum min at-tayyibati, kuma mun azurta su da dadadan abubuwa. Kenan kama ayata ta ce wa iz qala musa li qaumihi ya qaumi zkuru ni'matallahi alaykum iz ja'ala fikum anbiya'a, yace waja'alakum mulukan. Kenan Allah ya ce banu Isra'ila an ba su annabci, an ba su hukunci, kuma Allah ya ba su arziki iri daban-daban. Ya ce wa faddalnahum 'alal 'alamin, kai mun fifita su a duniya, in dai a duniya ne Allah ce babu kaman banu Isra'ila. Da kaga an tashi sama su ne, idan kaga an inganta wuri an kawata shi sun shigo cikin magana, idan kaga Allahu mutum an hiddo ciwo an maida an dinke ilimin daga wurinsu yake, idan kaga an auna an ce kaza ke damun mutum ilimin nan daga wurin su yake, Allah ce mun fifita su a duniyan ce. Dukkan ilimin muka na likitanci da ka gani ana yi da yaren larabci, to an yi tarjamar littattafan, asalin littattafan ne za ka gani daga turawa. Yace wa faddalnahum 'alal 'alamin, Allah ce mun fifita su ne a duniyan ce. Sai yace yaya, wa atainahum bayyinatin min al-amr fama khadalabu illa min ba'di ma ja'ahum al-'ilmu baghayan bainahum inna rabbaka yaqdi bainahum yawm al-qiyamati bima kanu bihi yakhtalifun. Allah ce wa atainahum bayyinatin min al-amr, yace mun ba su hujjoji, su annabawan da aka nada na banu Isra'ila dinnan, mun ba su hujjoji min al-amr, na daga umarnin Allah kenan. Duk abinda za a ce masu ayi kaza a bar kaza, to daga umarnin Allah ne. Allah ce fa maktalahu, ba su yi sabani ba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu, sai bayan ilimi ya zo masu bagayen bainahum, saboda zalunci a tsakaninsu. Inna rabbaka yaqdi bainahum yawmal qiyamati
lalle ubangijinka zai yi hukunci tsakanin su ranar tashin alkiyama fi ma kanu fihi yaktalifun cikin abin da suka kasance suna sabani yace summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi'a wa alladhina la ya'lamun Allah yace bayan an yi banu isra'ila din an yi annabawa cikin su Allah yace summa daga ƙarshe a bayan wucewa su ja'alnaka sai muka sanya ka ala shari'atin kai ma a bisa shari'a amma kamar su din su ma min al-amri kai ma daga umarnin Allah ne kamar can su da aka ce wa atainahum bayyinatin min al-amri to nan ma summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri kai ma umarnin ne na Allah dan haka fattabi'ha ka bi wannan umarnin wala tattabi' ahwa allazina la ya'lamun kakkabi son ran waɗanda ba su da ilimi kenan mu gane wata aya da can da Allah ya ce wa atainahum bayyinatin min al-amri nan kuma aka ce summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri ashe annabi umarni ake bashi a ce ayi kaza a bar kaza ka ga yawa mutanenka ba shine ke zannawa ya kera umarnin da kanshi ba yace yaya innahum lan yughnu anka min allahi shay'a wa inna adh-dhalimina ba'dhum awliya'u ba'd wallahu waliyyul muttaqin Allah mai girma da daukaka yace innahum su wadanda kake so ka bi son nan su dan ka dada da musu shi yasa shi wa'azi bai gaji sai ka dada da mu mutane rai ba ba a yin shi da haushi da niyyar bari in ba mutane haushi kuma ba a yin shi da niyyar bari sai na sa kowa ya ji dadi shi bai gaji haka ba shi kawai fasda bi ma tumar ne ka tsage abinda Allah ya gaya maka kuma wa'azin zaka yi shi gurgudan yadda hankalin mutane zai dauka bai yiwa dukkan dokoki ka zo rana ɗaya duka gaya wa mutane ka ce sai sun yadda da su rannan kai da zaka je dauka fasare gaba ɗaya kaje gaban mallam ka dauke qur'anin duka ya biya ma rana ɗaya ba da kadan kadan bane ka san wani zaka ga yayi imani amma dandanan da yayi mace sai su rabu saboda zai zo duk dokokin duniya ya zannar da ita ya gaya mata yace ni ba ban auren arniya kin yadda da komi wannan tun kana lissafa su rikai he lissafi ya bace ma dan bai yiwa ka ce duk dokoki ka zo ka gaya mata suran nan komi da komi ta yadda bai yiwa akwai bukatar kai abun a hankali gini ne kaza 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 kuma ta fahimta wani abun ma da kyakkyawan halinka da kyakkyawar dabi'arka da kyautata mata da kake yi zai sa ta yadda da abun ai akwai wadda ba barin qur'anin ta yi ba amma tana iya barin ka kai ku rabu tana nan kuma kan qur'ani in ta tashi auren ma ta ce ita daga wurin mai bin qur'ani ta hito saboda haka ba ta auren kowa sai mai bin qur'ani mun shaji kuma mun sha gani kenan ka gane halinka ya raba ka da ita kenan ba qur'ani ba mugun hali kenan kana da wani mugun halin da yasa ta gwammace ta rabu da kai amma dai tana nan rike da qur'anin zai zama sanadiyar kan ta yadda da qur'ani ta yi imani amma wallahi ta rabu da kai kuma ta rike da awai kenan kyakkyawan hali yana iya sa ta fahimta ko da asali ba ta fahimta ba miskin sai Allah mai girma daukaka yace wa inna adh-dhalimina ba da yace innahum lan yughnu anka min allahi shay'a sai yace wa inna adh-dhalimina ba'dhum awliya'u ba'd su fa az-zalimai sashin su masoya sashi ne wallahu waliyul muttaqin shi kuma Allah shine masoyin masu jin tsoron sa yace haza basair haza basairul linnas wa hudaw wa rahmatul liqaumin yuqinun kai mai rubutu dan satu basairu can me daya duk inda ka ga basair sa mai wukayan kashi alif baki ake amma wannan basair shi kuma sai can me kwara da yake yace haza shi wannan qur'ani basairul linnas hujjoji ne abubuwan lura ne linnasi ga mutane wa hudan kuma qur'ani shiriya ne wa rahmatun kuma rahama ce amma li qaumin yuqinuna ga masu sakankancewa waɗanda suka yarda da shi saurari kirarin da Allah ya yi wa qur'ani sai ya ce basairul linnasi hujjoji ne ga mutane yace kuma hudan shiriya ne wa rahmatun kuma yace rahama ne nan Allah ke magana sai wani a gefe rika cewa in kace qur'ani kadai ka halaka to kai mai hankali magana wa zaka bi nan Allah ke ma magana ta bakin kofa wani ya leko ta window yana ma magana wa zaka saurara
yace kul shi qur'ani shiriya ne kuma rahama ne am hasibal ladina tarahu am hasibal ladina jadarahu sayyati an najalahum kal ladina amanu wa amilus salihat wa fi taqwa sawa'un mahayhum wa mamatuhum jaka sa'a ma yahkumun Allah mai girma daukaka ce am hasiban ladina jitarahu sayyiati sun masu aikata miyagun ayyuka shin suna tsammanin an naj'alhum kal ladina amanu wa amilus salihat za in an dora su a sikeli za su yi daidai da wadanda suke mutanen kwarai ne mutumin kirki da mutumin banza ko a sikeli daya ne ko aikawa za a yi ajiyo ma magana ga mutumin kirki ga na banza wanda zaka aika kirki ko sanda ana yo sako ba a yin transfer ka je Lagos zaka aiko ma matakka kudi da tsohon kwarto ka hadu da shi Lagos da wani mumini mutumin kirki wa zaka ba kudin ya kawo da buhun gero da na yashi in ana magana sanwa sun zo daya shine qur'ani nan ke maka bayani yana cewa baiwa mutumin kirki da mutumin banza ba iri daya bane Allah ce shi mutumin banza sawa ummahayahum wa mamatuhum da mutuwar su da rayuwar su uwar su ɗaya uban su ɗaya sallar shi dai ba ta kirki bace azumin shi ba na kirki bane rayuwar su cikin jama'a ma matsala ne munahurci yake kullawa cutar da wasu yake zalunta wasu yake da haka bai da amfani ga al'umma gaskiya wannan in mun karanta da sawa'un kenan akwai qira'at sawa'an shine in kace am hasiban ladina tarahu sayyiati shin waɗanda suka aikata miyagun ayyuka shine kamar da aka ce waya alamu majaratun bil nahari kenan to shine ɗaya ne da am hasibal ladina tarahu sayiat shin waɗanda suka aikata miyagun ayyuka an naj'alahum zamu sanya su su zo ɗaya in an dora a sikeli kal ladina amanu wa amilus salihat kamar mu'mine mutanen ƙwarai waɗanda suka aikin kirki sawa'an su zama daidai ne mahayahum wa mamatuhum rayuwar su da mutuwar su a ce irin rayuwar da mutumin kirki da mutumin banza zai yi a duniya da kuma lahira in an dora a sikeli a ce daya ne Allah ce baiwa yace sa'a ma yahkumun yayi muni abinda suke hukuntawa su dauka da mutumin kirki da na banza duk daya ne mun karanta su muni daya saboda haka sai ma'ana taken karatu me taken karatu garin masoyi baya nisa baya nisa akwai wani bawan Allah da ke birnin Makka sunan shi Alhaji Mansur to Alhaji Mansur kun san akwai wani wa'azi da muka je birnin Makka in ba ku mance ba me taken wa'azin hali abokin tafiya to wannan wa'azi da muka je birnin Makka gidan dattijon arziki Alhaji Muhammad na shirka birnin Makka to shi wannan mutum Alhaji Mansur shi yazo da mota ya gaya mani yace mani to mallan zo wakka garin nan hakka tahi duk inda kake son zuwa ni zan kai ka ni zan mai doka saboda haka na ba komai sai ka bar garin Alhaji Mansur kenan to shi yasa shi sai na rada masa suna direban Qur'ani kamar yadda a Abricos kuma muna da direban mallan Alhaji Musa direban mallan shi kuma zuwan mu Abricos shi ma shi yazo da mota yace daga nan haka tafi duk inda zaka ni zan kai ka to shi Alhaji Mansur dake birnin Makka akwai mallan Inga yana nan in ana wa'azi za ku ji shi yana kabbara ina mallan Inga yi kabbara mu ji to shi Alhaji Mansur dake birnin Makka shi yayi min magana yace mallan in kana wa'azin nan akwai wani can da nake ji yana yin wata magana kamar kabbara kamar kirari ina da jin shi ban gane abin da yake cewa yace ga kudi naira 10,000 a bashi shi yasa nace garin masoyi baya nisa shi dai bai taba ganin mallan Inga ba kuma yana ji da yana ruri can baya sai yace to wannan bawan Allah ya aika mashi da saraka ina mallan Inga mallan Inga ya hawo mun bari ya mai abin da yake yi din yau ya ji ko ya ake cewa an ga mallan Inga
to gaba mallam in ga gaya nan zai hawo munbari mu ci gaba da karatu kafin hawo shi wa kalakallahu samawati wal arda bil haqq walitujza kullu nafsin bima kasabat wa hum la yuzlamun yace wa khalaqallahu samawati wal arda bil haqq mallam in ga ne ina mallam inga taho mallam inga ya kake cewa Allahu Akbar to kaji alhaji Mansur birnin Makka kaji abin da mallam inga ke cewa to bismillah mallam inga to maza sauka Allah ya sa albarka to karanta mana ayatul qur'ani wa kalakallahu samawati wal arda bil haqq walitujza kullu nafsin bima kasabat wa hum la yuzlamun kace garin masoyi bai baya nisa wani kidi zai ji kidin ya burge shi za a ce mai dan giwa jikan zaki mai kaka da musa ka tuna ita ho giwa ma haukaci ya ce daji take kwana kowan doba ta da shi shi ma zaki mahaukaci ne daji yake kwana ba kai ka mai da hibe yake kashe ka amma da aka ce wanda ta haihe shi nan giwa ce zakin nan dake kwana daji mara wando uban shi ne da musa da za ta kama mara laihi ta laƙume ita ce kakashi to sai ya dauko kudi ya bada ana yi ko ba yi kidi za a yi rawa a dauki kudi a bada shi kuma wannan sai ya ji wurin karatu Qur'ani ya san duk abin da ake din can ko bai ji abin da mallam inga yace ba ya san dai ba a sharce yake ba aka bashi to shi sai ya aika to Allah saka masa da alkhairi yace wa khalaqallahu samawati wal arda bil haqqi Allah shi ya halicci samai da ƙasa bil haqqi da abun wanda yake nasa bai nemi komai wurin kowa ba yace wali tujza kullu nafsin bima kasabat wa hum la yuzlamun shi Allah kuma don ya saka kawo kowace rai abin da ta aikata ba tare da ana zalunta su ba yace yaya abarai da manidda kaza ilahu hawe wa dallahu Allahu ala ilm wa khatama ala samihi wa qalbi وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون هاجي قرآن الله يقول أفرأيت من اتخذ إلهه هواه كوكاغا وندا أنا بوتا لاتا أنا بوتا أوزا أنا بوتا مناتا أنا بوتا الله سبحانه وتعالى أنا بوتا بعلو شي كما سيئن أوكا زوتشي يشي ita ce yake bautata muwa amma ya ake yake bautawa zuciyarsa ba fada yi ba amma shi duk abun da ran shi yake so to shi yake yi in ran shi bai son abu to wannan abu ba zai yi shi ba to ya zama shi wannan ba abun da yake bautata muwa sai zuciyar shi aya ma in aka ja wanda ta yi mai dadi to ya yarda amma ayar da aka ja wanda ba ta daidai da ra'ayin shi ba bai yarda kenan yanzu Qur'anin ya dauro mal linzami yana so ya ja Qur'ani sai inda yake so yanzu ne duk ayar da ka ja mashi zai yarda amma da ka ja fawailul lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aidihim kace Allah ya ce azaba ta tabbata ga duk wanda ya rubuta wani littafi yace na addini ne kace dan haka qawaidi akdari ishmawi iziya risala bukhari muslim ba sakon Allah bane ba abun da ke ciki sai ƙarya to shikenan ka mashi laifi tunda shi Allah ce duk wanda ya rubuta wani littafi kai in tambaye ka shi Bukhari annabi ya rubuta shi a'a annabin aka saukar mawa a'a Muslim annabi ya rubuta shi a'a annabin aka saukar mawa to rena ne kai da kace ma magana annabi ce kai dai ka sani ba annabi ya rubuta shi ba ƙwareko kuma duk cikin sahabbai ma ba wanda ya rubuta shi to kana so ka ce mun addinin sahabbai bai yi ba saboda sabda suka gama rayuwa suka rasu ne ba a rubuta littafin ba duk malaman tarihi sun yarda da haka ne kenan sai ka gane shi wannan san ran shi yake bi in aya ta yi daidai da san ran shi yanzu da yaga aya ta ce ai aure sai yarda bai taba musunta ba da wuya ka ga mutum ya zo muƙabala yana cewa to yanzu ka kawo ayar da ta ce ai aure kai akwai wanda
in zaka bashi aya ma ka bashi qur'ani kace budo ayar da Allah ya ce ai aure sai kayo aure wallahi bai san inda aya take ba tunda bai ji labari daga nan kawai yadda amma ya yadda yazo ya tambayoyi iri iri ina kaza ina menene duk wannan ya tambayoyi amma duk abin da ya fuskanci maslahar shi ce bukatar shi ce kan shi zai biya ma bukata to nan bai neman wani karin bayani gaskiya kawai ana wadi har ya yadda kaji dan renin waya da aya tace kulu washrabu ku ci ku sha ba za ka je na musu ba abun soyawa da soya mai na dafawa a dafa na gasawa a gasa mai na kurba mai sawa ai sanyi ya sa ai sanyi mai dumi ya sa a dumama mashi duk bai tambaye ka aya saboda wannan abun ya gano amfanin kanshi ne kuma kulu washrabu kai aka ce in ci akai kawai kulu washrabu amma ya gano hannu ya gano baki ya gane yadda ake tamnawa har da su da hannu aka aure ma ba wani karin bayani bare ko aure ko da aka ce mai fanki huku ya aure shi ya bincike ya gano sirri ya gane ya ake dare ne wa to kenan Allah ya ce akwai wanda son ransa kawai suke bi duk ayar da ta yi mai ya yarda amma ayar da ya ga abin da bai mai ba to wannan abin kuma ba zai yarda da shi ba kaga wannan shi ba abin da yake bautata ma sai ni sai zuciye shi shi ma yana layi ɗaya da masu bautar gunki inji Allah wa adallahu Allahu ala ilmin Allah ya halakar da shi bayan yana da ilimin shi ya san gaskiya ya take tunda ya take gaskiya sai Allah ya barshi inda ya nufa gaskiya ne ina fata an gane sai Allah mai girma daukaka yace wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi Allah ya yi rufi kan jin shi da zuciye shi waja'ala ala basarihi ghishawatan Allah kuma ya sanya kwantsa a idon shi bai ganewa sai Allah ce to duk mai irin wannan fa man yahdihi min ba'dillah akwai wanda ya isa shiryar da shi bayan Allah kuwa yace afala tazakkaruna dan me ba za ku wa'azu ba wa qalu ma hiya wa qalu ma hiya illa hayatun ad-dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr wa ma lahum bi dhalika min ilm in hum illa yadhunnun Allah mai girma daukaka ya ce to kafirai ire-iren su na can baya bari ka ji abin da suka ce wa qalu sai suka ce ma hiya illa hayatun ad-dunya namutu wa nahya suka ce ba komai bane rayuwar duniyar nan fa kawai mu mutu ne mu rayu shine idan mu muka girma muka tsufa sai mu mutu sai kuma a haihi wasu jarire su ma su rayu in sun tsufa su mutu a ƙara haihuwar wasu suka ce ita rayuwar nan da haka take tafiya amma wa ma yuhlikuna illa dahr ba abunda ke karar da mu sai yau da kullun amma ba wani Allah daban da za a ce ya halici wane ya kashe shi wata rana zai tada shi suka ce duk wannan sauki burutsu ne to tajiman ya arna mana kawai ta suka ce wa ma yuhlikuna ba abunda yake kashe mu illa dahr sai yau da kullun suka ce amma a ce akwai Allah da zai yi halitta daga baya ya dawo ya kashe can kuma a zo a raye mutum suka ce wannan abin ƙarya ne kawai ajiyar shi hankali ka san da yake abin ƙasa Hausa kwanan nan ya fara zuwa kwanan nan wani naga yana ta posting din irin wannan abin an dauka wani bakon ma abu ne har mamaki ake yi har turawa ake ana ta mamaki ana cewa ji wani ya ce ba Allah ba za ba aljanna ba wuta kai ne magana take ba kuwa wurinka ta dade cikin Qur'ani gaskiya ne shi makararren abu ne yazo bayan an gama yayin abun ne ba har ya wuce ya dauko shi qara'i yake kaji abin da suka ce da mahatuntuni wa qalu ma hiya illa hayatun ad-dunya namutu wa nahya suka ce wa ma yuhlikuna illa ad-dahr suka ce ba wani Allah a ce wani a halitta a raya a kashe ai hisabi suka ce babu Allah ce ma lahum bizalika min ilmin kun ba su da ilimi akan haka in kum illa zannuna zato kawai suke yi suka yanke hukunci kan zato yace wa iza tudle wa iza tudle alaihim ayatuna bayyinatin ma kana huzzatuhum illa an qalu tubi abaina in kuntum sadiqin sai Allah ya kawo hujjar su ta karshe su masu cewa ba wani mutuwa da hisabi da wani Allah mai halitta mutane to ga dalilin su da suka kawo wa iza tutula alaihim ayatuna bayyinatin aka karanta musu ayoyin mu a bayyane aka ce Allah fahihu yi wa yumitu shike kashewa shike rayawa aka ja ayoyi aka kawo dalilai Allah ce ma kana hujjatuhum ba komai ne dalilin su da suke kawowa ba illa an qalu sai su ce to in dai gaske ne itubi aba ina in kuntum sadiqin
to ku zo da ubannin mu inde da gaske ne kakana ya mutu a tada shi mana yanzu in gani inde abin gaske ne sai ce ba kun ce Allah na tada ba eh to ai ina da kaka da ya mutu a tado shi ya tashi ya man bayani sannan in yadda shi kuma inde duniya ne baka isa ka rayu ba imani ba sai kai imani ko ma da mine ne bari tambaye ka a batta kai baka yi imani da Allah ba wannan bayanin da aka yi he kai imani da shi cewa ai ba wani wanda zai kashe ka ba wani wanda za a ce wai ya tada ka lahira yayi maka hisabi saboda haka in gaske ne to a tada iyayenka mana shin wannan abu da aka yi ma bayani tunani ne ko ba tunani bane tunani kenan yanzu ba kai imani da Allah ba amma kai imani da tunani dan wannan din tunani ne dan haka baka isa ka rayu ba imani ba saboda haka wannan bayanin da aka yi maka in ka yarda da shi to kenan akwai abin da ka yarda da shi shine wannan bayani inda za a samu wani shi ma ya zo ya yarda da irin wannan bayani ya zama dan uwanka ka samu abokin tattaunawa in wani ya zo mai irin wannan yayi wannan bayani to kuma kun tada kungiyar ku masu imani da wannan tunanin kuma al'umma ne na daban ka saki wani kakanmu ina fata an gane wannan da masu ake kira mulhidai akwai su a duniyanci akwai su a duniyar Larabawa hatta cikin garin Makka duk akwai su yanzu haka magana da nake maka ganne sosai al'umma ce da yawa wadanda su ba su yadda akwai mai halittawa da rayawa ba komai da ka gani kawai su a wurin su shiye kanshi kowa abin da ya yadda da shi kawai ba wanda ya yi shi zai uwar shi da uban shi al'umma ne mulhidai ina fata saboda haka dan ka ji magana yanzu a cikin Hausawa tsohon abu ne suka dauko ina fata an gane sai ya ce yaya قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم الى يوم القيامه لا ريب فيه ولكن اكثر الناس لا يعلمون goma sha daya cikin qur'an sai Allah ce kul annabi muhammad ka gaya musu ƙarya suke Allah yuhyikum Allah shine wanda yake raya ku wannan raya wai ta farko kenan yanzu wannan rayuwar da muke summa yumitukum sannan nan gaba shi zai kashe ku ni ba wai kace ba a tada ka dan kai kokari ba in ka isa yi tunga kace ba uban da yasa ya kashe ka amma dan kace ba ya tada ka kabari aka kashe ka ai sai wani dubara ce wannan itunga ke kace in wani ya isa duniya a kashe ni in gani kai tunga wani wuri a baka shekara 2000 ana jira shin ka da ana iya kashe ka da ku kai rago dubara kai rago dubara nan sai Allah mai girma daukaka ya ce kul ga ya musu Allahu yuhyikum Allah shine wanda yake raya ku wato daga babu ku kenan ya rayar da ku ga kurai summa yumitukum sannan shine zai kashe ku nan gaba sannan summa yajma'ukum ila yawmil qiyamati la rayba fihi sannan ya tara ku zuwa ranar tashin alkiyama wanda la rayba fihi babu shakku cikin ta sai ce amma walakin aksarun nas la ya'lamuna yawancin mutane ba sa sanin haka walillahi mulku sama walillahi mulku samawati wal ardi wa yawma taqumu sa'atu yawma idhin yakhsarul mubtilun Allah ce walillahi mulku samawati wal ardi mallaka samai da ƙasa duka na Allah ne gaji Allah walillahi mulku samawati wal ardi wato mallaka su sai yadda suke so yadda yake so su kasance haka za su kasance in ya so gari ya lullumi in ya so gari ya zafin rana in ya so gari ya sanyi yanzu wani lokaci yana zuwa yanda duka za a shige cikin daki a rufe dakin a sa bargo a tattake bargo wani lokacin kuma in ya juyo sai ku hito waje ku shimfida tabarma a tuda riga a kwanta ko kuma in kana da hali ka sa fanka ko AC sannan ka iya kwantawa haka ne ana zalle kuma sai a ga gari yayi haske rana ta hito ana nan kuma sai ka ga dare yayi mallaka kenan sai yadda yake so ake yi shine mulku samawati wal ardi sai ya ce wa yawma taqumu sa'atu ranar da alqiyama za ta tsaya yawma izin a wannan rana yakhsarul mubtilun mabarnata za su yi hasara me hasara ka san akwai asara ta kudi akwai asara ta gida akwai asara ta gona akwai asara ta mota dungurum dai in ce ma akwai asara ta dukiya to wannan asara kai da ahali ce
shine wanda Allah zai ce waɗannan su ne suka yi hasarar kansu khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyama sun yi hasarar kansu kuma sun yi hasarar iyalansu ina fata an gane ka san duk abin da aka rasa sai a ce Allah ya mayar da alkhairi in aka rasa gida sai a ce mi Allah ya mayar da alkhairi amma in ubanka ya mutu ba a ce to Allah ya mayar ma da alkhairi tana yi babu ai ka san wannan kuma ta kare ba a samu shi sai dai a ce Allah ya sa mu cika da imani Allah ya ji kanshi Allah ya gafarta mishi amma ba Allah bai ce ba wanda zai zo ya ce maka to Allah ya maida ma da mafi alheri to hasarar uba kenan ko to wannan sai aka ce su waɗannan za su yi hasara kansu ne da iyalansu to khasiru anfusahum wa ahlihim kenan sun yi hasara kansu sun yi hasara iyalansu shine ranar tashi alkiyama a dunkulo ka a dunkulo ahalinka dukkan su saboda baka dora su kan hanyar gaskiya ba da kai da ahalinka a watsa wuta subhanallah ka san hasara ta kare wannan wurin Allah shi kare amin sai ya ce yaya وترى كل أمة جاسية كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون الله يجي وترى رنن ذاك كل أمة جاسية ذاك كوش أن أمة رنن أدرك شيء كيني كل أمة جاسية كوش أن الأمة ذاك جلس أدرك شرنا كل أمة كوش أن الأمة tudu a ana kiran su ila kitabiha zuwa ga littafin su yana da ma'anoni guda biyu bari mu mai tafiya ne da aka ce kullu ummatin kowace al'umma tudu a za a kira ta ila kitabiha zuwa ga littafin ta kenan kowane mutum an bashi littafin shi an ce ikra kitabaka shine fa ulaika yaqrauna kitabahum wala yuzlamuna fatila kenan kowane mutum ranan yana da littafi wanda za a ce mashi karanta littahinka kenan kullu ummatin kowace al'umma tu du'a ila kitabiha za a kira ta zuwa ga littafinta shine kowane mutum za a kira shi ga littahin abun da ya aikata har yazo yana mamaki yana cewa ma li hazal kitab la yughadiru sagira wannan wani irin littafi ne la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha da kankanta aiki da girman aiki bai hana a sa shi cikin littafin nan kaga duk abun da kai gulmace ƙarya ce munafurci zalunci duk abun da kai da maganar da kai danka ba wani haushi da wanda kai danka sa ayi ba wani dariya da zambo duk abun da ka san kai kawai ka ganci rubuce kace wai wannan wani irin littafi ne la yughadiru sagiratan wala kabiratan yanzu karamin aikin nan da babba ko duk kankanta wajadu ma abidu hadiran dan nan za su ga duk abun da suka aikata gashi nan kawai a gaban su to shine kullu ummatin tud'a ila kitabiha kenan fasara ta biyu watara kullu ummatin jasiyatan kullu ummatin kowace al'umma tud'a ila kitabiha za a kira ta zuwa ga littafin tace kenan kowane annabi zai zo da littafin da aka aiko shi da shi kowane annabi zai miƙe ga littafin da aka aiko shi da shi ya kira al'umma shi zuwa ga wannan littafin ina fata an gane shine wato za a kira kowaɗannan al'umma tare da shugabansu jagoransu mutanen annabi Musa yawwa yawma nad'u kullu ulasin bi imamihim mutanen annabi Musa za a zo da tauba mutanen annabi Isa zai zo da injila ga al'umma shi mutanen Dawud zai zo da zabura ga al'umma shi shi kuma mutanen annabi Muhammad su zo da alqur'ani annabi ya zo da qur'ani ga al'umma shi kai kuma mai kayan ƙari tunda kullu ummatin tud'a ila kitabiha ne kai littattafan ka na addinin ka in zaka zanna a aza ka sama akwai wani malamin nahwu wanda aka ce asha fil kutub wa mata fil kutub ya rayu cikin littattafai ne ya mutu cikin littattafai shi professor ne ya rubuta manyan manyan littattafai na nahwu sosai kuma ɗakin shi library ne ƙato littattafai ne iya ganin ka ciki yake rayuwa nan yay kuruciya nan yay tsuhuwa kuma suka rikito mai ya mutu shi ne Aisha bil kutub wa mata bil kutub ya rayu cikin littattafai kuma ya mutu cikin su ya rayu kuma su suka kashe shi
to yanzu zan tambaye ka yanzu irin waɗannan littattafai wanda in suka haɗo ba ma kashe ka za su yi kuma kowane ɗaya zaman kanshi yake ba wai guda ɗaya ne aka tattara ba kowane ɗaya zaman kanshi yake sai ka yarda da shi ka yi imani da shi ka yi aiki da shi ka je aljanna ranar tashar kiyama kai waɗannan littattafai ya za ka yi da su dare da azama ka gusa can ba ka iya shine kullu ummatin tud'a ila kitabiha sai Allah ce al-yawma tujzauna ma kuntum ta'malun yau za a saka ka muku da abin da ku kasance kuna aikatawa yace haza kitabuna haza kitabuna yandiku alaikum bil haqq inna kunna nastansiku ma kuntum ta'malun Allah ce haza nan kuma an bazance wancan kitabin an dawo kan qur'ani karara sai Allah ce haza kitabuna wannan qur'anin mu ne littafin mu ne yandiku alaikum bil haqq yana muku magana da gaskiya saboda duk abin da aka gaya ma din nan wallahi in kake tuna shi yanzu kai aiki da shi zaka zo ranar da kake son kai aikin da shi kuma za a saurare ka yace inna kunna nastansiku ma kuntum ta'malun mun kasance muna rubuce duk abin da ku kasance kuna aikatawa wato abin da ake kira annasku kamar photocopy ka san shi photocopy in kaga yayi rubutu sai in dama akwai rubutun dama an yi rubutun in an aza abin photocopy sai ya yi sai ya copy na wannan rubutu to shi ma mala'ikan da ke rubuta duk abin da kuka yi sai in kayi abin sai a rubuta ba zai ma kage ba shine inna kunna nastansiku Allah ce mu ke yi saboda mu ke wakiltawa mu ke copy mu ke rubuta duk abin da kuke aikatawa fa ammal ladzina amanu wa amilus salihati fayudkhiluhum rabbuhum fi rahmati dhalika huwal fawzul mubin Allah ce fa ammal ladzina amanu wadanda suka yi imani wa amilus salihati suka aikata ayyuka na kwarai fayudkhiluhum rabbuhum fi rahmati Allah ce zai shigar da ubangijinsu zai shigar da su cikin rahamarsa wa zalika huwal fawzul mubin wannan shine babban rabo yace wa ammal yace zalika huwal fawzul mubin wannan shine babban rabo yace wa ammal ladhina kafaru afalam takun ayati tutla alaykum fastakbartum wa kuntum qauman mujrimin Allah ce wa ammal ladhina kafaru wadanda suka kafirta sai Allah ce afalam takun ayati tutla alaykum shin ayoyin mu ba su kasance ana karanta muku su a duniya ba fastakbartum kuka yi girman kai wa kuntum qauman mujrimin kuka zama miyagun bayi ba ai haka ba sai ya ce yaya wa idza qila inna wa'ada allahi haqqu wa sa'atu la rayba fiha qultum ma nadri ma sa'a in nadhunnu illa dhanna wa ma nahnu bimultajinin wa idza qila in aka ce makafirai aka ce inna wa'ada allahi haqqun alqawrin allah gaskiya ne kuma wasa'atu la rayba fiha tashin kiyama ita babu kokonto cikin ta qultum sai kuka ce ah ma nadari masamu ba musamman ne ne tashin kiyama ba wani gari take me tashin kiyama kaji manyan arin shi yasa duk rishin kunya da zaka ga mutun yana yanzu wallahi gangan ne gaskiya ne saboda an yi waɗanda suka fi shi wanda za su zo gaban manzon da aka aiko din su ce ƙarya su ce in ana iyawa ai musu azabai nan take kaga nan kiyama aka ga musu suka ce ma na dare masamu ba musamman yake ce ma kiyama ba inna dhunnu illa dhanna suka ce mu zato ne kawai magana ce ta jita kiri fadi ne kawai zato ne ba ma nanu bi musu kin mu ba mu da yakini kan wannan magana surutun ku ne yace yaya wa badalahum sayyiatu ma amilu wa hada bihim ma kanu bihi yadhhazun to sun gama wannan surutan kuma abinda suka yi musanta na kiyaman sai gashi ya tabbata ga su a gaban Allah to wa badalahum sayyiatu ma amilu dun miyagun ayyukan da suka aikata ranan ya bayyana gare su wa hada bihim ma kanu bihi yastahzi'un duk abinda suke yin izgilin kuma ya afka musu domin izgili ne kace baka san mutuwa ba baka san tashin kiyama ba baka san hisabi ba ai izgili ne ko ka ki komi ai ka san ita mutuwa haka ne okay tunda ka san kuma yin ka akai ba kai kai kanka ba daga zubin halittar dan adam kawai yadda al'umma suke rayuwa kowa yana da ilimin cewa kowa yin shi akai domin da kai ke yin kanka kila da akwai yanayin da zaka yi kanka ba yadda kake ba kuma akwai yankin da zaka yi kanka kuma tattalin arziki kila akwai irin arzikin da kake so tun daga tsarin halitta zuwa daga abin da zaka mallaka
kila inda cha za yi da kanka ba haka za ka yi ba ko kariya ne to kai ne ga da yankan shi afirka a ce yi da kanka kaga na farko dai ba za ka so a yi ka afirka ba inda ake kidnapping tashin farko kenan kuma da wuya ka so a yi ka kasar baka fata kuma da wuya ka so a yi ka talaka haka ne ko ba komai na san da wuya ka ce Allah ni ina so kayi ni marashi rayuwar talauci na burge ni tana yiwa ashe kaga kowa yana da yakini ba shi yake kanshi ba yin shi akai to tunda hakka kasa wakka da gajiya wakka da kaskancin ka da kasancewar ka mara iko ka bari sai da aka yi ka dole ka saurari wanda yayi kan nan ai ɗaya ne daga cikin kasawa ya zama baka iya yin kanka sai an yi ka yana daga cikin kasawa in kana jinya baka iya warkar da kanka sai ka jira an warkar da kai duk yana daga cikin kasawa sannan akwai wanda kake so kake kauna tsakanin uwa ko uba ko kane ko wa ko aboki ko amini ko dan da ka haifa ya zama yana da wata matsala amma baka iya yaye min matsalai ko ta jinya ko ta babu ko kuma a kashe shi an kashe ma uwa ko uba ko da ko wa ko kane a baka kai kana nan shin wannan abin in kana da iko ka bari ai ba shi to shi ko dan adam dole ya hakuri bawa ne sai dai yayi yadda wanda yayi shi yace gaskiya ne ina fata an gane shine nan Allah mai girma dauka ya ce duk abin da suke yin izgilin ya fada musu Allah ya ce to yau wajilal yawma wa qilal yawma nansakum kama nasitum liqa yawmikum hadha wa ma'akum an-nar wa ma lakum min nasirin wa qila sai a ce to al yawma yau nan sa ku mu ma za mu bar ku kama nasitum liqa'a yawmikum hadha kama yanda kuka manta da haduwa da Allah yau tashin kiyama Allah ce to mu ma za mu fita mutun ina fata an gane kalmar nasa kama yanda muka ce annasiyu da dama takan zo da ma'anar bari da dama takan zo da ma'anar mantuwa idan ta zo a bangaren Allah tana magana mi tana magana an kyale abu ne ba an mance da shi ba kuma yare ne da dan har dan adam yana amfani da shi za iya tado ma maganar mutum kace da Allah wannan mun tada shi kana nihin mantuwa waccan ta hakika a ana maganar hitabatun shi take ne kai da Allah na gaji kai mun tada ne da shi yana nufin mi hitabatu da Allah mun tada wannan magana kawai kana nihin yamance mantuwa waccan ana nihin dai hitabatun abun to shine nan Allah da yace nan sakum za mu manta da ku ba wai mantuwa wacce ba za mu hitabatun ku eh kama da su liqa yakum hadha kama da kuka hitabatun haduwa da mu yau ina fata an gane sai Allah ya ce wa ma'awakumun nar makomaku wuta ne matattara ku wuta Allah shi kare Allah ya ce malakum min nasin ba ku da masu taimako yau zalikum bi annakum muttakhattum zalikum bi annakum muttakhattum ayatillahi wa dharratkum alhayat ad-dunya fal yawma la yukhrajuna minha wa la hum yastatabun Allah ya ce zalikum me yasa akai muku haka dalili bi annakum muttakhattum ayati llahi huzuan saboda kun riki ayoyin Allah da izgili hakuna musun wai za a tada ku wannan izgilin da kuka yau shi ya same ku wa garratkum alhayatud dunya rayuwar duniya ta rude ku ku ci ku sha ku miƙe kafa ku yi iya shege to wannan abun ya rude ku to yau ko za ku dandana ku da ku fa yawma la yukhrajuna minha na farko yau ba za a fidda ku daga wuta ba kuma wallahum yusta'tabun ba za a nemi hanzarin ku ba a ce ma wai ku yi bayani na kare kai Allah ce ba za a saurare ku ba Allah shi kare amin falillahi alhamdu falillahi alhamdu rabbis samawati wa rabbil ardi rabbil alamin falillahi alhamdu godiya ta tabbata ga Allah rabbis samawati shine ubangijin sammai wa rabbil ardi shine ubangijin kasai rabbil alamin kuma shine ubangijin halittu yace yaya walahul kibriyau fis samawati wal ardi wa huwal azizul hakim yace walahul kibriyau ji da isa na Allah ne
saboda haka haramun ne dan adam yayi abun domin wannan din na Allah ne shine ji da isa ka goda kai ka isa ba dan adam da ya isa a duniya dan adam bai iya rayuwa shi kadai dole sai da agajin al'umma la yastati'u al-insan ay ya'isha mufradan dan adam bai isa ya rayu shi kadai ba dole sai da al'umma zaka rayu al'umman nan sune rayuwarka sune zaka iya bari in gaya maka duk abin da kake so kai achieving na rayuwa sai da dan adam zaka yi achieving wannan abu alal misali kai dan kasuwa ne wurin wa zaka sawo wurin mutane wurin suwa zaka saida wurin mutane idan baka da lafiya ina za kai ka asibiti wurin suwa wurin mutane aka wayi gari zaka tahi wata kasa yanzu dole iyakar zaka wurin suwa wurin mutane can inda zaka sabka wurin suwa wurin mutane kenan baka isa karayi kai kadai ba dole sai da yan adam ka nemo mata ita matan nan ta haifan maka yaya kuma ko yaki zaka saya adadin kasancewar shi cikin al'umma adadin darajar shi bari mu misali bari mu dauki Abuja idan ka je Abuja kace to kana son fili tsakar gari 100 by 100 dari fadi dari tsayi wannan filin akalla adadin kudin shi mu dauka irin su mai tama tsakiyar gari to irin wannan hegin yanzu daga nan in ka kama hanyar Kano zaka tadda mai fadin shi ka wuce sun hi dubu wanda in aka ce to wancan hilin ga 100 bai 100 ne ba da 100 baka bada ga irin shi nan ka wuce mi ya hada ya daraja rishin mutane wurin amma duk babban sitar da kaje idan Katsina kaje in Kano kaje in Kaduna kaje duk wani gari da kaje in ka tadda hili tsakiyar idon garin kace kana son 100 zuwa 100 amma bisa hanya ga daji dan filin Allah in an ce zo ka bada ko kyauta ka baka shi ba abin da zaka yi da shi sai dai in nan take akwai mai saye ka saida mai amma dai a ce ga kyauta ba abin da zaka yi da shi to irin wannan fegin sai ka ce ingila kake son shi ko America to me ya mai daraja al'umma shi za ko din lali ya tashi mai ƙarya sai ka ji a ce ai duk nan hegunan duk an yanka su kaga can wurin ma mai gidan can kwanan da zai fara gini saboda haka nawa kasa wannan mutanen da su yake ma ƙarya ce duk an yanka wannan wurin kaga can wurin ai in ka ba nan baya ma duk gidan ai gwamnati ma ta ce za ta yanka hanya nan kwalta ce to lamba gwamnati gare kai ma da kai da kai yi gidai dillani ne wallahi ada yake so ka bashi tema wana ya zai na ci magani ta ce kaza rana da ana yace walahul kibriyau fi samawati wal ardi yace ji da isa na Allah ne cikin samai da kasa wa huwa al aziz shine mabwayi kuma al hakimu shine mi shine gwani muna fata Allah shi taimake mu Allah ka samu kyakkyawan karshe Allah ka yafe mana dukkanin kurakuran mu saboda haka tafsiri sai Allah ya kai mu gobe yanzu zamu ansa tambayoyi idan Allah ya kai